Maza, na yi wa mata faɗa akan ƙarar da kuka kawo min kan cewar ba sai muku gyaran jiki, ba sa kula da kansu, shi yasa kuke ganin 'yan mata. Duk da cewa na san wannan zance ne, duk abin da za ka yi wa namiji sai ya kula wata. Idan ma kika sa a ranki ce wani gwallinki zai hana ya kula wata, to kin yaudari kanki. Domin su aka Allah ya halicce su, dole sai ana ɗaga masu kafa akan wannan. Ba a ce wai su dinga kula mata suna zina ba, a'a. Amma dai ku sani, shi namiji Allah ya jarabce shi da son mata, sai haƙuri. Ko ke ce 'yar gwal 'yar lu'ulu'u, ba zai hana ya ga wata yana son ta ba, ko mun gwallinki, wannan haka yake. Amma sun kawo ƙarar hukuma, sun ce ku ne ba kwa ba su kuɗin da za su gyara jikinsu, ba kwa sakan musu kuɗi su gyara jikinsu. Idan ka saka na bayarwa to ba da kai nake ba, da wanda baya bayarwa nake. Ba kwa bayar da kuɗin gyara kuma ba kwa siyo abin gyara, sai kuma ku ce ba a yi, ana ƙazanta. To ya kamata mu yi wa juna adalci. Ku fito da kuɗin da kuke tarawa, ku gyara matanku. Ka gyara matarka, a bakka ce, kai za ka amfana. Yau darajar ka ce a ga matarka fes-fes, a ganta tsaf-tsaf. Ka dinga bata tana wanke kanta, in ba za ka bata ma ka kai ta a wanke mata. Kunshi akai-akai. Ku siyo man gyara jiki, turare, body spray, oil, duk abin da ka san yana gyara mace, ka gyara matarka. A bakka ce, kai za ka mora. Waɗanda kaje suna burge ka a hanyar, idan da ita ce ta samu kula da suke samu, sai ka ganta fiye da haka. Mata da yawa a gidan aure suka gansu a rikici, a hautsine, amma da zarar auren su ya mutu suka gansu fes-fes. Me matsalar? Saboda ba sa samun abin da za su gyara jikinsu, ba samun kulawa. Mace sai da gyara, mace 'yar ƙawa ce, 'yar sha'awa ce, 'yar tattali ce. Matarka ka kanka in ka ganta a gyara net ta yi tsaf-tsaf, sai ka fi tana burge ka, sai ka fi sha'awar kana zaune da ita a gida. Amma ba za ku sai kayan gyaran ba, ko ba za ku bada kuɗin gyaran ba, don Allah ku gyara. Allah ya ƙara muku buɗi, Allah ya ba ku ikon gyarawa. Duk namiji mai hankali yana son a ga matarsa tsaf-tsaf, ta kece raini. 'Yan mata ba a ce ku ba su ba, amma su wani gidan ku ba su. Ka san abin da zai faru bayan ka mutu? Ba'adal maut. Bayan ɗan lokaci ƙalilan, awanni, za a daina kukan rashin ka. Za a fara tunanin dafa abinci domin 'yan makoki su su ci. Abokanayenka da suke zaune a waje za su fara hira, tattauna matsalolinsu na rayuwa. Bayan wani ɗan lokaci, yaranka su koma makaranta. Bayan wani ɗan lokaci, matarka za ta fara shirin fara ta kaba, in ta fara tunanin mijin aure. Sannan kuma bayan wani lokaci, 'yan uwanka za su dinga mantawa da kai, sai an ga 'yan za a dinga tunawa da kai, sai lokaci zuwa lokaci. To kenan idan mutane za su manta da kai, don wa kake yin rayuwarka? Ya kamata mu dace hayyacin mu sani cewa Ubangiji shine abin da ya kamata mu kama, mu rike, mu rungume. Mu daina ɓata lokacin mu gurin sai mun burge wasu mutane waɗanda bayan mun rasu ba su mana rana. Mu tsaya mu amfani lokacin mu huta wa Allah da gaskiya, domin cewa Ubangiji gare shi za mu koma, kuma in mun ƙara rayuwar mu domin sa, za mu ci riba kuma za mu amfana duniyar mu da lahirar mu. Amma ƙara rayuwar mu da muke a gurin neman duniya da sun burge 'yan uwan mu, ba abin da za su amfani mu da shi bayan mun rasu. Amfanin mu da su a iya duniya ne. Don haka ya kamata mu tsaya mu gane cewa ba wani haske da ya kamata mu kama illa hasken Allah da na manzon Allah. Allah ya samu dace. Wani baya tara arzikin wani baya tara abincin wani baya tara ɗaukakan wani baya tara arzikin wani baya tara samun wani. Duk abin da kaga ya samu bawa, to Allah ne ya tsara masa kuma zai bashi, kuma hana shi ba zai sa kai a baka ba. Bakin rabonka shi zaka samu. Don haka babu wata hujja a bakin ciki ko kyashi don Allah ya warware kuma sani. Allah shi ke ɗaukaka bawa, kuma kowane bawa akwai lokacin sa, kuma akwai abin da Allah zai sa darasi. Don haka mu daina wahal da kanmu, mu daina ɓata kanmu lokaci, mu daina jayayya da ikon Allah. Babu wanda ya isa ya maka komai sai Allah, kuma idan Allah ya ba wani ba zai hana shi ya ba. Duk abin da Allah ya baka yayi daidai, ni ya sace kuma ra'ayin zai ko bai wasa ce. Kuma in ma Allah ya baka ba kane ba zai baka shi. Allah ne san bayan da suke a cikin wani kanci, domin shi Allah ya riga ya azurta ya wadatu. Don haka kawai ka nema haska, ka yi haƙuri, ka cire ƙyashi da baƙin ciki a zuciya, ka yi haƙuri, ka bar bibiyar diddigin ɗan uwan da suka san yaya aka yi ka samu, ya aka yi ka. Wannan duk ba ra'ayin ba ka hurumin ka. Hurumin ka shine kawai ka san cewa Allah ne mai bayarwa, kuma ka san to ka je masa ba. Abin da ya baka karɓa, wanda ya baka maka roƙa ya baka. Amma kai ba za ka tare arzikin wani ba, wani bai zai tare arzikin ka. Haka duka mu a wurin Allah yake. Jama'a ya kamata a daina zagin shugabanni, domin cewa mu idan mu muka samu damar da suka samu, abin da muke yafi haka. Kowa so yake samu dama ya san zuciya.
kuma shin shugabannin nan ba daga cikin mu suke fitowa talakawa ba? Daga cikin mu suke fitowa, amma ba mu da aiki sai aibata su, wanda kuma dukkan wani shugaba mai mukami wakili ne na ubangiji a cikin ban kasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ismuhu wa adi'u wa in ta'ammara alaikum abdan kabashiyan, ku ji ku bi umarnin abin da za a gaya muku, ko da an saka muku wani bakin bawa a matsayin shugaba, to ku ji shi, ku saurare shi, ko ku yi masa biyayya, in dai ba akan sabawa Allah ba, wanda wannan kowa ya sani la da'atu li makhluqin bi ma'asiyatil khaliq, babu biyayya gun abokan abin halitta gun sabawa ubangiji, wannan kowa ya sani. Zan ba da wannan sirrin saboda sayyidina rasulullahi. Wannan sirrin na biyan bukata ne a gurin Allah. Duk wanda yake neman biyan bukata da dacewa a gurin ubangiji kan wani al'amari da ya shige masa duhu ko ya shige masa gaba, to dauki wannan sirrin, zai ga taimakon Allah. Wannan sirrin na bismillah ne. Duk sanda zaka yi shi ana bukatar ka zauna ka samu nutsuwa. Akasari ma an fi yin sa bayan sallar isha'i. Idan ka zauna ka yi alola, za ka ɗau carbinka ka yi bismillahir rahmanir rahim guda 1000, sai ka yi sallah raka'a 2, sai ka ƙara yin wata bismillah guda 1000, sai ka ƙara sallah raka'a 2, sai ka yi 10,012, kenan sallar ka ta kama raka'a 24 kenan. To haka za ka yi, za ka ga taimakon Allah, za ka ga ikon Allah, za ka ga buwayar ubangiji. Ita bismillah Allah ya ajiye sirri a cikinta, abinda kake gani ɗan ƙanƙani idan ubangiji ya sa albarka a cikinsa, sai ka ga ya bujira ya ƙasaita. Wannan aikin idan mutum ya tsaya yi shi saboda Allah da ikilasi, zai ga taimakon ubangiji. Kowace irin bukata ce da kai a gurin Allah, komin girmanta, ka ɗau wannan sirrin, za ka ga ikon Allah a ciki. Allah ya sa mu dace alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad. Alfu alfi salatin wa alfu alfi salamin alaika wa ala ashabika ya akramal khalqi indallah. Jama'a assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, sannan ina ƙara miƙo saƙon godiya a gare ku, duba da ba ku gaza kowane lokaci gurin turo mu da saƙoƙin addu'a da fatan alkhairi da magabata na. Ina gani kuma ina jin daɗi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya faranta, Allah ya ƙara mana ƙaunar sayyidina rasulullahi. Waɗanda suke mun wasiya akan musu addu'a, Allah ka fi da sanin buƙatar kowa, Allah ka biya wa kowa buƙatarsa ta alkhairi don isa sayyidina rasulullahi. Mazaje Allah ya sare musu abin da suka yi wa iyalinsu. Matan aure na gida Allah ya ƙara musu juriya da haƙuri, ya mallaka musu zukatan mazajensu, ya ƙara musu so da ƙaunar juna, farma sayyidina rasulullahi. Allah ka shirya mana yaranmu da zuri'anmu, marasa lafiya na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana. Allah ba mu iya mu san yanda ake ba, Allah kai zaka iya mana, kai kake mana. Allah ka ƙara mana dan alfarman manzon Allah. Duk lalacewar zamani Allah ka mu da manzon Allah. Allah ka zunta al'amarinmu, Allah ka mana kurakuranmu, Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka tabbatar da ruhinmu da ƙaunar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana da kyau mu dage mu dinga ƙoƙari muna yin salati ga sayyidina rasulullahi, domin salatin mu ga shugaba shine yake nuna tsantsar ƙaunarka ga manzon Allah, kuma shine muƙaminka da matsayinka da kusancinka da sayyidina rasulullahi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku yawaita salati a gare ni, domin salatin ku a gare ni nurul lakum yawmul qiyamati, domin cewa salatin ku a gare ni haske ne a gare ku ranar alkiyama. Don haka in kawai annabi salati kana ƙara samun kusanci da manzon Allah, sannan kana ƙara samun daraja da alfarma a gurin sayyidina rasulullahi, domin salati ga ma'aiki shine cikamakin kowane aiki. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane dukkaninmu zuciyar ba ta da kyau, sai dai Allah ya gyara mana, amma son zuciya da son kanmu ya mana yawa. Amma kullum sai mu dinga aibata shugabannin muna alawadare, wanda idan muka samu irin damar da suka samu, barnar da zamu yi su tafita su. A junan ba ma junan mu adalci. Idan suna can ana zagin su, kokarin da suke kai idan aka saka a ciki ba za ka iya ba, domin shugaba abin tausayi ne, kuma Allah zai tambaye shi akan shugabancin su. Duk wanda yake da mukami ka tausaya masa. Shugaba sallallahu alaihi wasallama yace la tasubbu sultana fa innahu zillullahi fil ard. Kada ku zagi shugabanninku, domin cewa shi shugaba inuwar Allah ce a cikin ban ƙasa. Sannan ya zo a cikin Alƙur'ani mai tsarki, Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'ur rasul wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda kuka ba da imani da Allah, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabanninku. Don haka duk wanda ya yarda da Allah da ranar lahira, to dole ne ya bi shugabansa. Ko 'yan siyasa, ko wasu masu hannu da shuni, ko wasu masu mukami,
sun yi ƙarya sun yi kaɗan su saka mu a cikin wannan halin da muke ciki. Wa'annan al'ummar ubangijin da muke da yawa su saka mu a cikin wannan masifar ba su bane daga ubangiji ne. Amma zagin da muke musu shi yake ƙara taɓa ainihin wannan shugabanci nasu, domin annabi ya gaya mana ya ce ita musiba da baki ake jawo ta, albala'u muwakkilin filman ɗiki, bala'i da baki ake jawo shi. Idan kana furta kalma mara kyau ga shugabanninka to a sannu za ta dinga bibiyar su kuma tana kasancewa a tattare da su. Maimakon ka dinga wannan fatan to kamata ka dinga musu addu'a da fatan alkhairi. Mu a junan ba mu da adalci, wani tsirarin mutane ba su isa saka ka a cikin halin da kake ciki ba. Wallahi azimi wa'yan tsirarin mutane 'yan siyasa ko wasu mutane ba su isa su haɗa mitin su saka al'ummar annabi miliyoyi a cikin musiba ba. Ubangiji shi ne jarabce mu kuma gurin shi za mu koma yaye mana, amma duk dabarar mutum bai isa saka mutane a cikin wannan halin ba sai da yardar ubangiji. Don haka abin da ya kamata shine mu koma gurin Allah mu nemi sauki da afuwa a gurinsa. Amma yawan zagin su da aibata su da muke yi yana taɓa ainihin wannan shugabancin nasu, yana sa shi lalace, yana sa shugabancin nasu da jagorancin nasu ya wulakanta. Su ma kansu ba su iya kwantar akai ba, mun kuna kun yi baki akai an riga an yi zage-zage an yi wulakanci, to su ma ba za su iya tsaye da wannan. Kuna son mata, tabbas an san namiji sai da mace, haka Allah ya halicce ku. Allah ya sa maza a cikin jarabawarsu suna da son mata, amma yanzu abin da kuke kuna zarce layi. Ga matar ka ajiye a gidanka, mallakinka ce, abakka ce, masoyiyarka ce, amma sam hankalinka baya gare ta. Wasu mazan ana kyautata musu kuma ba a kyautata musu, amma akasari mata suna kawo korafi cewa za ta yi shara, za ta yi wanke-wanke, za ta yi girki, za ta yi abinci mai kyau, za ta gyara banɗaki, za ta gyara falo, za ta yi ɗaurin ɗan kwali, za ta fesa turare. Lokacin da ka auri mace bai kamata a ce lokacin za ka fara sakaci da ita ba, ba ka bata lokacinka ba, ba ka bata soyayyarka ba. A ce lokacin ka ɗauka ka ba waya ta fi matarka ta aure muhimmanci, wadda ta bar gidan iyayenta, ta bar danginta, ta bar ƴan uwanta, aka baka amanarta, ta zaɓi ta rayu tare da kai. Ya kamata a ce kana tausaya mata, wacce ke tabbatar maka da 'ya'yanka, amma sai ku ɗauki waya ita ce abokiyar rayuwarku. Waɗanda suke burge ka a wajen kuke hira da su ma idan su shigo hakan za ka yi musu. To ya kamata gidanka ya zama cewa gida ne na soyayya, na ƙauna, mawaddatan wa rahma. Abin da ya sa maza ba sa son zama a cikin gida tare da mata, sun yi min ƙorafi sun ce min in suka zauna ba lafazi mai daɗi, ba tarairaya, ba kulawa, ba tattali, sai dai a ta musu ƙorafi da baƙaƙen maganganu. Mata don Allah ku daina ƙorafi. Maza ba sa son mace mai yawan ƙorafi. Wani abin ki dinga dannewa a zuciyarki. Duk sanda ake magana ki dinga ƙoƙarin yin faɗar kyakkyawa. Kalimatin ɗayyibatin, ki dinga faɗar kalma mai daɗi daga mijinki. Ko magana kike kina ɗaga murya, da zarar mijinki ya zo ki sauƙaƙa muryarki, ki ƙasa da muryarki. Don haka mata sun kawo ƙorafi cewa in sun zauna a gidan damun su kuke da complain da ƙorafi. Don haka ya kamata ku kiyaye. Namiji baya son mace mai yawan ƙorafi.